gaskiya kiyawa abin da muka yi mana har ga Allah ba mu ji daɗi ba wallahi dan mu ma fa yan ƙasa ne wannan ba shine ba daidai bane wallahi kai babba ne ba za mu dage ka ba ko ba haka bane. Bayan jan kunne da gargaɗi da SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar 'yan sanda ta jihar Kano kan cewa masu yin kwamedi akan tituna suna tare hanya su daina ko kuma su shiga hukumar 'yan sanda. To su kan su matasan da suke ɗaukar irin waɗannan bidiyo kan da ake tare hanya kai tsaye su ɗauki bidiyo don sakawa a kafafen sada zumunta sun fito sun nemi alfarma ko kuma sun yi shagube akan maganganun Abdullahi Haruna Kiyawa. Muna ɗauke da ƙarin bayani dangane da wannan bidiyon. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure kada na mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. A makon da ya gabata ne jami'in hulɗa da jama'a na jihar Kano Abdullahi Kiyawa ya fito ya yi ma masu amfani da tituna suna yin kwamedi gargaɗi sakamakon suna haddasa cunkoson ababen hawa, inda ya ce abinda suke yi san bai kamata ba, har ma ya gaya musu da cewa hukumar 'yan sanda ba za ta lamunci kallon irin wannan abin ba, tabbas za a ɗau mataki a kansu. To shine fa matasan da suke yin kwamedin akan tituna suka zo har jikin police station kuma suka yi bidiyo suka aike masa da sako. A sakon nasu ya nuna cewa abinda Abdullahi Haruna Kiyawa ya ambata bai musu daɗi ba, sun kuma jaddada goyon bayan su akan hukumar 'yan sanda, sai dai sun bayyana cewa a ɗauke musu kafa a bar su ci gaba da ayyukansu tunda akwai ma ɓata garin da suka fi su ayyukan banna. Bayan wannan jawabin da ya yi postin ɗin shi a akawun nashi inda yake fatar wannan maganganun su kai ga jami'in hulɗa da jama'a na hukumar 'yan sanda domin shine ya yi sanarwar. Ga alamu dai matasan ba su ɗarmi aniyar denawa ba kamar yadda hukumar 'yan sanda ta umarce su, sai dai alama ta nuna cewa suna neman alfarma ne ga hukumar 'yan sanda ta bar su ci gaba da aikata wannan abin duk da yake hukumar ta 'yan sanda ta kira shi a matsayin laifi. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu kar ka manta ka daure kada na mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.